manzan Allah sannu da zuwa, assalamu alaika annabi. manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Ya manzan Allah sannu da zuwa, assalamu alaika annabi. manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Farko na sa jalla wahidin sarki wanda ya kage dan adam, kuma shi ya bashi sirrika daban-daban ya sanar da shi ilimi. Khalaqal insana min alaq wa allamal insana bil kalam. Sarki mai kyauta ubangiji shi din yayi abu ba a tambaya. manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Sarki ar-Rahman ar-Rahim Allah mai kyauta a duniya. Kyautar ta gama ko ina ga masu kirki kai har ma da dangiya. Shi ne mai jin kai ga muminai ranar goma su samu lafiya. Na gode maka ya ubangiji kai ka azurta ni da lafiya. manzan Allah sanne da zuwa, assalamu alaika annabi. Allah kai dubun salati ga wurin sirkin sai